a lokacin da ran wani ya ɓaci sai ya faɗa maka wa'innan phrase ɗin. Saurara ka ji. Watch your mouth. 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 Za ka ga yana faɗa maka watch your mouth. Yana faɗa maka kaman haka. Ma'ana ka lura da abin da kake faɗa min. Wannan kalma ce wanda yake nuna maka kar ka min magana na rashin kunya ko kuma tayu abin da ka faɗa mishi kafin ya faɗa maka wannan kalma na watch your mouth ka faɗa mishi makalma imma na zagi ko kuma na cin mutunci ko kuma ka raina shi ko kuma wani abu makamancin ire-iren wayannan abin wanda ya ji ba daɗi sai ya ce maka watch your mouth. Zaura mu koyi turanci. Idan ka ji daɗin wannan video ka hitin mana like kuma ka subscribe ma wannan channel ɗin saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu, sai mun sake haɗuwa a wani video. Bye bye.